To a yau ma dai muna tare ne da ƙwararren masanin waƙoƙin ƙasar Hausa nan Malam Ibrahim Shehi, kuma marubucin littafin Shata Ikon Allah, inda yake yi mana nazarin waƙoƙin Alhaji Daktaman Mashata Katsina, Allah cikin rai. Kuma idan masu sauraro na biye da mu a shirin da ya gabaci wannan, kun fara jin bayanai game da waƙoƙin mata da shi Alhaji Daktaman Mashata ya yi a lokacin rayuwarsa. Kuma za mu yi waɗannan bayanai ne tare da shi ƙwararren masanin namu Malam Ibrahim Shehi. Kuma Malam Ibrahim Shehi a cikin waƙoƙin matan aure da shi Shatan ya yi a lokacin rayuwarsa, akwai wata fitacciyar waƙa wadda jama'a ke son a yi masu bayaninta. Wannan waƙa ko ita ce waƙar Hawwa mai tuwo matan lado. Shin wani bayani za mu samu game da ita kanta Hajiya Hawwa da kuma wannan fitacciyar waƙar da aka yi mata? Babu shakka waƙar Hajiya Hawwa mai tuwo tana daga cikin manyan waƙoƙi da Shataye waɗanda suka yi farin jini kuma suka karɓi sosai a wajen mutane. To ita Hajiya Hawwa ainihin kafin ta da Shata, bari dan baka dan wannan labari. Walado da ake faɗi a waƙar mijinta ne. To lokacin da suna aure da shi, akwai mahaifiyar shi Lado din da take yin tuwo-tuwo haka na sayarwa a nan cikin gida, akai mutane suna zuwa su ci tuwo da sauransu. To sai ita Hawwa din sai ta rika taimaka mata, wato tana taimakon uwar miji kenan. Ita ce ke tuka tuwon, ta kwashe, ta zuba da sauransu. To ana nan sai ita wannan tsohuwa, sai Allah ya mata rasuwa. Da Allah ya mata rasuwa, sai ita Hajiya Hawwa ta ga cewa tun da dai ga wata sana'a wadda ta karɓo a nan gida, me zai hana ita ma ta ci gaba da yi? Don haka sai ta yi wani abu. Akwai wani mutum wanda yake shine mijin yar mahaifiyarta, wani Alhaji Ali Bagobiri, wanda yake shine sarkin tasha na tasha kuka. In ka tuna, shi ma Shata ya masa waka da amshin sarki bakwai na sabon birni. To daga sai ta aika masa da sako, ko in ce ta same shi, ta ce da Allah ya taimake ta, ya bata jari ta ci gaba da yin wannan tuwo da wannan tsohuwa ta rika yi. Shi kuma nan da nan sai ya taimaka mata, shikenan ta ci gaba da yin tuwo a biye bunƙasa. Sai ta ga cewa ya fi ƙarfin ta rika yin abincin nan a cikin gida, sai ta buƙaci shi sarki tasha ya taimaka mata, ya bata dan wani wuri a nan a tasha kuka dan ta rika yin abincin a can. Saboda haka sai ya bata waje tare da amincewar mijinta kenan. Tasha kuka da ita ce wannan wuri a Kano, inda gidan jaridar Triumph yake a yanzu. A kasan a lokacin a wancan zamani, a can ba shekarun 1970 zuwa cikin 80 haka, nan ne babbar tashar motar Kano kafin a maida ta can wajen kofar ruwa kenan. To a nan Hajiya Hawwa ta ci gaba da yin tuwo, kuma ta tara akwai masu yin tuwo-tuwo da yawa da sauransu. To a cikin masu irin mutane suke zuwa su sai tuwo a wajenta, akwai waɗansu gobarawa haka da sauransu waɗanda yaran Shata ne. Su kuma sukan zo saboda shi Alhaji Alikasun Aiba Gobiri ne. In ka tuna a waƙar Shata ma, Shata na tsokana su da maganar gobarci da sauransu. To waɗannan gobarawa da yaran Shata ne sukan zo wajen Hajiya Hawwa su ci abinci. Ita kuma da ta gane cewa yaran Shata ne, sai ta rika zuba musu abinci na fiye da kuɗin da suke biya. Wani lokaci ma sai ta mace su bar kuɗin. To menene dalili? Dalili shine ita tun tana yarinya take saman Mashata. Dan sai da ta kai idan ma za a aike ta a gida, sai an ce mata ki sauri ki dawo, za a yi miki waƙar Shata. To nan da za ta gazaya ta yi ta dawo. To da ta ga ga yaran Shata suna zuwa wajen ta cin abinci, sai abin ya burge ta, ta rika ba su wannan tuwo kusan kyauta. Su kuma sai suka gaya wa Shata, kai akwai wata mata a tashan nan tana ba mu abinci kyauta, ba don kuma saboda ƙaunar da take maka. To a cikin haka har ta tambaye su, ce ni ko dan Allah ya za a yi kusa Shata ni ma ya min waƙa. Sai ɗaya daga cikinsu wani ana kiransa Ahmadu, wanda daga baya ya fice sosai a Kano, ana kiran shi ministan roƙo daga baya, sai ce mata ke dai ki dinga ba mu abinci kawai, mu kuma za mu riƙa ba Alhaji labari, insha Allahu wata ran zai miki waƙa. Saboda haka ta ci gaba da wannan kyauta. A lokacin gidan Shata yana nan a Kurna Asabe, nan unguwar Kurna Asabe take ba ta nisa daga tashar mota ɗin. Saboda haka idan Shata ya zo da iyalin shi, sai ita Hajiya Hawwa ɗin sai ta tafi ta kai musu kyauta, ta gaishe su da sauransu ko da baya nan. Su kuma matan sai su faɗa masa. To rannan dai da aka yi irin wannan, sai ce kai aje a kira matan nan. Ya tura shi wannan Ahmadu ministan roƙo, ce kira ta. Ta zo suka haɗu da Shata, ta gaishe shi, kuma ta bayyana masa irin ƙaunar da take masa tun tana yarinya ƙarama. Kuma ta nuna masa cewa ita a duniyar nan ba abin da suke so, kamar a ce ita ma Shata ya waƙe ta. Ya dariya ce to shikenan,
babu komai insha Allah a wasa na gaba zan miki waka da waka shi ma zan fara inda yana mata wasa haka to ai kowa abin da ya faru kenan domin da yazo yin wasan nan wani biki da zai yi sai ce a minister roko ya karbo recorder ta a kawo masa aji dan a dauki waka dan a lokacin kasan haka ake insha ta zai wasa in kana son wakar sai ka zo da recorder ka danna ka aje ka koma waje da kai ta nada to aka kawo aka yi wa Hajji Hawwa recording aka dauka mata wannan waka da sha ta yi mata na Hawwa mai toma tallado kaga ya hado da sunan mijinta kenan kuma a yadda ta fada ta ce an yi wannan waka ne a cikin 1976 kuma waka ta karbu sosai kuma ni Ibrahim Shemi mun samu su bayani da ke nuna cewa kamar ita Hajji Hawwa mai tuwon su rabu da wannan mijin nata wato Malam Lado shin ko da gaske ne wannan bayanan da muke samu daga baya ta ma rabu da shi Lado din shi wannan mijin nata ta aro wani alade Shehu Sokoto to amma dai wannan waka haka ta bita kuma ita ma da wannan suna ta rika tafiya wani abu game da ita Hajji Hawwa shine akwai lokacin ta samu kare arziki domin harkar sana'a to ta yi kasa sosai da sauransu saboda haka sai ita da wannan miji sabon miji nata Alhaji Shehu Sokoto sai suka koma kasar Saudiya suka irin zaman jiddadin nan shekarar su 12 suna zauna a Saudiya kuma ba wani abin azu a gani gaskiya ta rika yi a can ba to daga baya ma dai dole bayan shekara 12 nan da ta dawo gida ta ci gaba da yin tuwo a nan tashar nan ta kofar ruwa sabon tashar ta Kano kenan to anan ta rika ci gaba da yin tuwanta wannan waka ta ja mata farin jini saboda waɗansu ma kawai dan su ce sun ci tuwon Hawwa mai tuwon Matan Lado suke zuwa su sai tuwo a wajenta to sha ta ya kawo wani dan waka a wannan fitaccen waka ta Hawwa mai tuwon Matan Lado inda yake nuna cewa ga wata mai tuwo nan wato abokiyar sana'a ita Hajji Hawwa mai tuwon inda ta ja Hawwa ta yi tuwon ta gaza saidawa yan minister sun iza ta sun gaza hiddata wani bayani zamu samu game da wannan dan wakar to anan gaskiya yana tabo wata bazan fariya ne wanda take sai da to anan ta shakuka a wancan lokaci ana ce mata Amina ita wannan Amina ganin cewa Hawwa ta zo tana sai da to tare da ita tana kaman gasa da ita sai ta rika zuga mutane tana irin darazin danta din tana cewa kai wurin mai goyen zaka je ka ci to saboda lokacin ita Hajji Hawwa tana goyen danta Musa saboda haka wannan magana sai yaran shata sun san da maganar to ka san su maruka za a sai guntawa shata cewa ga wata mata ma tana bakin ciki da ita saboda sana'a to shi kuma dai tashi wannan waka sai ya saka wannan magana a ciki ba wata magana wacce ta siyasa kamar yadda wasu suka riga fada a'a wannan adawa da wannan Amina bazan fariya ta nuna wa Hajji Hawwa kamar yadda ita Hajji Hawwa ta ba mu labari kenan ita ce ta saka shata ya jefu wannan magana a cikin wakarsa kuma akwai ɗaya daga cikin ayyan shata da ake kira Hawwa shata kila ma ka san ta to wannan suna na Hawwa da shata ya radawa yarsa to sunan Hawwa mai tuwo Matan Lado ne domin lokacin da ita Hajji Hawwa ta je gidan shafuntuwa a cikin zumuncin da suke ci gaba da yi sai ya kira ita mahaifiyar Hawwa din tana da tsohon ciki sai ya ce mata yawwa menene ma na gaya miki game da haihuwan nan sai ta ce ka faɗa min cewa in Allah ya sa mace aka haifa to Hawwa za a rada mata saboda Hawwa mai tuwo sai ya ce to kin ji to kaga wannan karramawa ce sosai wa ita Hajji Hawwa mai tuwo banda waka da ya mata kenan a ƙarshe zan sanar da kai cewar Hajji Hawwa mai tuwo dai tana nan a Kano kuma alisafi yanzu shekarunta sun kai 78 kaga fa ana neman 80 kenan Allah ya kara mata lafiya amin kuma sauraro kada a shagala ana tare da shirin kundin mawaƙan Hausa wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio Najeriya Kaduna sunana Muhammad Sayaya kuma Malam Ibrahim Shemi ne ke yi mana fidar waƙoƙin matan aure waɗanda marigayi Alhaji Dr. Mamman Sha ta yi a lokacin rayuwarsa to Malam Ibrahim Shemi tunda muka fara bayanan waƙoƙin mata na shi Alhaji Dr. Mamman Sha ta din kai bayanin cewa za a iya raba waƙoƙin zuwa gida biyu da matan aure da kuma mata masu zaman kansu ai akalla zuwa yanzu dai mun ji bayani game da waƙoƙin matan aure ne shi Alhaji Shatan to yanzu bari mu ji daga gare ku shin ko to da fuska kuka dubi irin yadda Alhaji Dr. Mamman Shata ya waƙe mata masu zaman kansu a wancan lokaci na farko dai ina so in bayyana cewa kafin mu magana akan waɗannan mata tuna tayu a nan gaba kila mu ambaci sunan waɗansu to ba wai zan ambaci sunan mace bane dan ko bata suna ko wani abu a ce ai ta taɓa yin irin wannan sana'ar a sai dan tarihi
kuma tarihin nan waɗanda zamu magana akan su waɗanda muka tattauna da su ne ido da ido muka gansu ido da ido kuma suka tabbatar mana cewa sun yi wannan sana'a saboda haka wannan matashiya ce sannan na biyu akan tambayar da kai min ina so mu dauko asalin abin wato ita kanta sana'a ta mata ma zaman kansu wato sana'a karuwanci kenan wanda yake daddadiyar sana'a ce a kasar Hausa ko a duniya ma baki daya da yake Alhaji Umar Shata mutum ne na jama'a wanda yau mutane waƙoƙi iri-iri waɗanda ba za ka ce iri kaza ya tsallake su bai musu ba ko ya ki musu su waɗannan mata masu zaman kansu suna daga cikin mutane waɗanda Shata ya yi waƙoƙi na yabo kuma farkon wannan abu zan iya cewa ya fara ne daga kamar Funtuwa wato lokacin da ya dawo Funtuwa da zama kasan a bayanin da muka yi da farko can baya Alhaji Umar Shata ya zauna ne a garin Bakori bayan ya bar garin su kuma a Bakorin nan ya dade Bakori kuma kasan bata da nisa tsakaninta da Funtuwa to da ya dawo Funtuwa wato ya dawo kamar yadda muka bincika wajajen 1963 yanzu a lokacin nan da ya dawo Funtuwa birni ne gari ne babba yafi Bakorin kuma ba wai bai taɓa zuwa Funtuwa ba yakan zo ya koma kamar yadda zamu gani a waɗannan bayani saboda a matsayin Funtuwa na birni kasan birni ya hada da mutane kala-kala ciki hada gidajen mata masu zaman kansu din saboda haka kuma irin waɗannan gidaje suna daga cikin wuraren da makada ko maruka sukan je su yi wasa da sauransu to Funtuwa ta kasance babbar mahada sosai wato tana zaune ne akan wata gaba ta hanyoyi akwai hanya mai tafiya Zaria akwai hanya wadda ta tashi ta tafi Kano kuma ta tafi Katsina akwai hanya wadda ta tashi ta yi wajen Sokoto wajen su Gusau kauran nan Modo da sauransu akwai hanya wadda ta tashi ta nufi wajen Birnin Gwari ta tafi Lagos saboda kai wannan zama da ta yi akan wannan gufa din ita ta sa ta taimaka wa Funtuwa wajen bunƙasa kwarai da gaske domin ai da garin hakimin ma a Maskani to amma saboda Maskata ta danyi cikin daji shine sai hakimin Funtuwa wanda har yanzu ne sarkin Maska sai ya dawo nan wanda yake nan ne birni saboda ka sai Funtuwa ta zama hidikwata ta wannan kasar hakimi maimakon Maska da take a da amma an ci gaba da kiran sarautar kasar sarkin Maska kuma har yau kasar sarkin Maska ce shi yasa za ka ga mutanen garin ma za ka ga ba wai kawai Katsinawa bane ba akwai Kanawa akwai Sokotawa akwai Zamfarawa akwai Zazzagawa akwai Bare-bari akwai yan kasar Niger ma wanda yake sun ma zama yan Funtuwa kuma a yanzu haka ma akwai Yarbawa waɗanda sun zama yan Funtuwa yan asalin jihar Katsina suna nan a cikin garin Funtuwa to direbobi musamman manyan motoci sukan zo su tsaya a Funtuwa su yi zango a gurin sai yasa aka samu bunƙasar gidajen mata masu zaman kansu a garin Funtuwa kuma suna da yawan gaske wato tun kafin ma Shata ya zo Funtuwa ake da waɗannan gidaje ina da sunayen gidajen matan nan sun kai 30 amma ba za mu tsaya mu maganan sunayen su gaba ɗaya ba amma ina son ka sani akwai wani gida ɗaya daga cikin su wanda ake kira gidan dutse ya ma fi kowanne ya fice sannan akwai gidan goshin Dangwade wadda take Shata ya mata waka kuma za mu iya magana ta nan gaba yawancin wannan gidajen mata ko dai ka same su a Sabon Layi ko Zaria Road wato hanyar zuwa Zaria yawanci a nan suke amma kuma akwai waɗansu a cikin unguwannin garin Funtuwa ba fa muna magana yau bane ba a yau duk waɗannan gidajen ma kusan babu su amma dai muna maganan tarihi ne a wancan zamani to banda wannan gidajen mata akwai kuma otal-otal a garin Funtuwa a wancan zamani inda maruka sukan je su yi wasannin su daga cikin su akwai wanda ake kira Gear Palace Gear kamar giya da ake sha amma asalin kalmar daga biya ne wanda yake ita ma tana nufin giya eh amma dai duk wanda ya san wannan harka a wancan lokaci ya san Gear Palace ake cewa shekara 50 abin da ya san yawa na wani wannan Gear Palace na wani inyamurin da ake kira Asia ne sai da ya kasance ba a ma san ma na inyamur bane ba amma dai nashi ne yana nan a bayan fage da sauransu amma dai wuri ne na dabdala na mutane da ake kira Hausawa ina nufin irin waɗannan mutane suke zaune a Funtuwa Bare-bari ne yan Niger ne Sokoto ne kowa dai ba Hausa ne da sauransu to banda wannan akwai wani wurin da ake kira Victory shi ma hotel ne Victory daga kalmar Victory ta turanci yawa kamar ta sa'a ko nasara to wannan Victory hotel da wannan Gear Palace su ne manyan wuraren dabdala a Funtuwa banda su mata masu zaman kansu akwai makada wanda su ma suka yi dabdala a Funtuwa saboda wannan haduwar cakuɗewar jama'a kala-kala zan gaya maka waɗansu daga cikin waɗannan mutane waɗanda suka yi wancan zamani da Mamman Shata kenan ko waɗanda a cikin Funtuwa ya same su akwai kuma waɗanda suka zo suka same shi amma muna maganan kamar shekarun farkon shekarar 1961 a baka inda shi ya dawo 1963 to kenan za mu ɗauka daga waɗannan shekaru 1960 zuwa har zuwa da 70 zuwa 80 waɗannan lokuta ne da aka yi dabdala
sosai musamman karshen 61 abu kafin shekarar 1970 kenan da kuma farkon daga 1970 zuwa da 80 waɗannan lokuta ne muke magana yanzu akan su ka fahimta ai irin waɗannan mawaka da nace maka sun zauna funtuwa ka gane da farko akwai Garba Liu wanda yake fitattun zanga ya maka akwai da yawa wanda ba fitattu ba akwai Hama Mai Kukuma wata mata akwai Ali Dan Saraki Habibu Sakarci Bawa Dan Dime Babba Mai Goge Atadabai Garba Liu akwai Kumbar Mani Coge duk da yake ita ba mawaƙiya bace ta gidajen mata mawaƙiya ce ta gidajen aure da bukukuwa amma ita ma ya funtuwa ce anan funtuwa take waɗannan suna da cikin fitattun makadan kasar Hausa wanda suke a funtuwa suke zone haduwar waɗannan sai yasa aka samu ga direbobi ga karuwai ga wani ne kuma zan ƙara da wani abu akwai ma'aikata ma'aikatan gwamnati wanda suke aiki a nan yankin ko dai mutum yana aiki a cikin funtuwa ko yana aiki a Bakori ko yana aiki a Malumfashi to a ƙarshen mako ma akwai ma'aikata da suke tasowa tun daga Zaria su zo funtuwa akwai mai tasowa daga Gusa wani ma daga Kauran nan Moda wasu daga Tsafi wasu daga Faskari ya zo funtuwa saboda nan ne zai ga waɗannan makada ya zauna ya hole ya kwana biyu ranar Lahadi da yamma ya koma gida to akwai kuma sojoji shi yasa an bacci sushi sojoji wanda suke ma'aikata suna zuwa kamar su Kanar Remawa su Kanar Mansur su Kanar Yar'adua lokacin nan wato wanda zama manajan Yar'adua irin wannan mutanen sukan zo funtuwa kuma su huta funtuwa saboda me makadan Hausa suna wannan daftale wani abu da muka bincika shine idan ana wannan wasanni musamman da daddare akwai wanda bai san a ce ma yana wurin amma gashi ya zo to wannan haduwa ta sa aka samu irin waɗannan mata masu mun kansu masu yawan gaske ya kamata Malam Ibrahim Shime a fito mana da diddidi suna da yawa kamar yadda kuka bayyana mana ya kamata a fido da wasu daga cikin irin na farko a waɗanda Alhaji da Thomas ta yi ma waka aire irin waɗannan matan masu zaman kansu bari mu fara da Hajiya Kyauta Kyauta uwar Gajejo da Shatayi Waka tunda muna magana ne akan waɗanda Shatayi Waka kuma fitattu ko saboda ka Hajiya Kyauta tana daga cikin waɗannan mata da suke zauna a funtuwa kuma ita tana zauna a funtuwa kafin fa Shatayi ya dawo da zama funtuwa kenan tana zauna kafin 1963 din nan da ya dawo na farko ina son gaya maka cewa mun yi hira da ita dan ni dinnan na haru da ita akan ita Hajiya Kyauta akwai hira da muka da ita wace ce ita wannan Kyauta uwar Gajeje din kuma me yasa ake ce mata uwar Gajeje Hajiya Kyauta Basakwaciya ce dai asalinta dan an haife ta a wani gari da ake kira Basaura can cikin ƙasar Sokoto to amma an fi sanin ta da suna Hajiya Kyauta Tsafe kuma kasan Tsafe yanzu gari ne wanda yake cikin jihar Zamfara yadda aka shine akwai wani ƙanin mahaifinta da ake kira Namalan wanda yake daga Baza Alhaji Namalan shi Alhaji Namalan ƙanin mahaifinta shine ya tafi can garin su da yana zauna a Tsafe sai ya dauko ta sai ya kawo ta nan Tsafe ya rika ta a hannun shi tun tana yar karamar yarinya a nan Tsafe mata aure amma auren sai kasance auren bai karko ba ba inda yaje saboda haka aure bai dadi ba sai ta fita da ta fita kuma ta yi auren dole ne domin yawanci za ka ga waɗannan matan da suka irin wannan sana'o'i za ka ga auren dole ne yasa ma suka shiga duk da yake akwai dan dalilan amma auren dole a ƙasa Hausa yana daga cikin abin da yake tura mata su sana'a zaman kansu ko karuwanci da sauransu to da ta balle daga gida sai ta tafi Gusau kuma Gusau ka san ba ta nisa da Tsafe dai a cikin Zamfara ne a yanzu to anan ne ta fara zaman kanta tana wannan zama duk baya da ba'ai ba a dawo da ita gida abu ya faskara sai ta dawo funtuwa ta zauna to a funtuwa din nan ka san a bayanin da muka da farko na ga maka akwai gida da kira gidan dutse wannan gidan dutsen ya fi kowane gidan mata fice a cikin funtuwa to Hajiya Kyauta ta bunƙasa sosai a nan cikin garin funtuwa domin har abinci ta zo tana yi kuma Hajiya Kyauta ta zauna ba kawai funtuwa ba ta taba zama a Kauran Namo da ma ta taba zama a Kaduna ta kuma zauna a Kano kuma idan muna maganar zaman ta a funtuwa inda ta fi yin fice kenan sai da ta kasance a cikin mata kusan babu kamar ta duk da yake akwai manyan mata amma sai da kasance babu na farko da yake kyawawan mace ce kuma yarinya ce mai ji da kanta mai gani wadda ta iya shiga domin an ce wurin kwalliya in ta fito kallon ta ma ake kuma bayan sha ta yi mata waka sai da ya kasance idan za ta je kasuwa sai an hada ta da yan doka mutum biyu saboda kar a taru ana hana ta ma tafiya ana kallanta a kasuwa kuma mata za su tsaya suna kallanta ba dan kuma saboda a ce wannan ita ce matan nan da shata ya mawaka wato da ya dafin to dinnan ma a wannan shekarar ya aure wata mata da ake kira Hajiya Asabe wadda ita Hajiya Asabe din nan ita ce ta haifi Lawal Shata wato babban dan Alhaji Umar Shata a yanzu haka Hajiya Kyauta ita ce ta yi wa Shata babbar kawa kasan a wannan lokaci idan mutum zai aure
namiji ma zai babbar karwa mace banda babban aboki ango ma yana yin babbar karwa mace wanda kamar ita ce kamar wata jakadiya ko jakade ko wani abin nan tsakanin sa da ƴan matan amarya da sauransu da kuma da wasu abubuwan shafi mata to Hajiya ke tunna ita ce ciyo shata babbar karwa a auren da yana Hajiya Asabe aka haifi laushata kuma an yi wannan auren fa a shekarar da ya dawo ne to kaga kenan ai sun shaku tun ma kafin lokacin to bayan wannan ne aka zo har aka yi wannan waka ta kyauta uwar gajiji kuma Ibrahim shine akwai inda shatan yake yaban ita Hajiya kyauta din da cewa ita kyauta ba da kyauta take amsa ba kuma ba da kyauta take bayarwa ba shin me yasa Alhaji Dr. Mamman Shatan ya kawo wannan dan waka idan ana wannan wasanni musamman da daddare akwai wanda bai san a ce ma yana wurin amma gashi ya zo to saboda haka maruƙin shata ba a yadda ma yi roƙo a cikin lokacin da shata ke waka idan babban mutum zai kyauta sai ya kira kyauta uwar gajiji sai ya bata kuɗin ita kuma sai ta je ta ba shata ba wani magana wane ce a baka su a lokacin nan ba neman suna suke ba shi yasa shata yake cewa ita kyauta ba da ƙyar take amsa ba kuma ba da ƙyar take bayarwa ba ta karɓo ne cikin sauki wurin mutum kuma ta bayar akwai hiridan taba yi da shata inda ya bayyana min cewa da Hajiya kyauta da munari saboda su ma waɗannan mutane sukan taru su zo don su kyauta kuma saboda su mutum zai bada kuɗi wani in ya ba kyauta kuɗin don ta ba shata soyayya ba kawai dan yana son shata kadai bane a'a dan ya burge ita kyauta din ne yasa yayi wannan kyauta ko dan ya burge munari da sauransu na'am to ya kamata mu ji da gire ku shin ko Hajiya kyauta tana da rai ko to iko Allah Hajiya kyauta gaskiya yanzu ba ta da rai ana taba duwa da ita a Kano kuma wannan lokaci da na ganta gaskiya ta tsufa sosai wannan haduwa da muka da ita ya faru ne a cikin 1998 ya zuwa wannan lokaci Hajiya kyauta dai ta samu karai arziki to ina jin daga zaman Kano nan dai gaskiya ba kada jin duriya ta ba domin ga tsufa ya zo babu jari sai ta zama gata nan dai babu cikakken lafiya to a ƙarshe gidan da take zaune a Kano a Giginyu sai suka shawara cewa gaskiya Hajiya ki koma gida to shine aka dauko ta aka dawo da ta tsafe sai ta zo na hannun wani mutum mai suna Malam Bature wanda ke shi da ne ga wancan Alhaji na Malam kawun ta kenan to kaga wannan dan uwanta ne kowa kokani sai da in ce kani idan ta girme shi kenan to kuma ka san shine ya gaji gidan mahaifin shi shi Alhaji na Malam to a wannan gida ta zauna har Allah ya mata rasuwa saboda haka Hajiya kyauta ta rasu an ce ta rasu a cikin shekara ta 2006 kuma sauraro anan zamu daga aya a wannan fili namu na kundin mawaka Hausa sai mako mai zuwa idan Allah ya so zaku ji mu dauke da wani sabon shirin to yanzu ko a madadin bakon namu da ke yi mana sharhin waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina wato Malam Ibrahim Shemi marubucin littafin Shata Ikon Allah sai ma dugun shirin Habibu Tabari da ma Idris Hajiya da ke taimaka mana a kodi yaushe to duk a madadin su ni ne naku Muhammad Sayaya da na shirya na gabatar nake muku ban kwana huta lafiya.